والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وفاتح ما ولد والخاتم لما سبق ناصر الهدي بالحق والهادي الى صراط المستقيم وعلى اله وقدره بدار العزم ورضي الله تعالى عن اصحاب رسول الله وعلى راسهم سيدنا ابو بكر الصديق عمر الفاروق عثمان بن عفان وعلي بن ابي طالب وستة الهادية لا زالت الى الخيرين وكانت تسعد رسول الله المهاجرين والانصار والتابعين والتابعين باحسان الى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم الخاتم المحمدي شيخنا احمد بن محمد التجاني الانصاري السالم القاسم ورضي الله تعالى عن نور القلوب فريد الدهر في قوس الزمان ابو اسحاق على ابراهيم ياسين ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائد لله شيخ ابراهيم مسدد نسال الله بان يختم لنا بقول شهادتي بجاه مرتبتي عند الله امين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وليا تتبت يا الله مدعوكين سلبي ليسن يوانا زما دجسكين يمقوى ابو كدي wanda suna kokarin tunanin yadda za a samu wato waraka cikin abin da ake kai. Daiman addini yana da bukata a tattauna cikinsa. Addini yana da bukata kuma a san shi. Abin da ake kira addini daban, dole ne a san me abu addini, kuma a san me siyasa na addini. Addini abu ne wanda ke rubuce. Yadda addini ke rubuce, dariƙa haka take rubuce tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma rashin tattaunawa da yawan lokutayya ko kuma da yake manya mafiya yawa, Allah ya musu rahama, suna cewa aishu aishu sai kowa ya tsammani kamar abin da shafi dariƙa babu da biyu. Ba gaskiya ba ne. Abin da shafi dariƙa tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har duniya ta tashi, akwai dalilai, Qur'ani da hadisi, babu wani abin da ake yin shi da ka babu shi. Yau insha Allah za mu tattauna yadda abubuwan yake daga kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa kan Shehu Tijjani, har kuma zuwa abin da ya yi sawaka. Kuma abinda kullum nake faɗa a kowane lokaci, duk abin da na faɗa mutum bai gane ba, ya ɗauki takarda ya rubuta kafin ku tashi ya tambaye. Kar bayan sai na tafi ya ce a'a ai ya so ya tambaya a kan kaza, kana da damar lokaci. Abinda ake tsoro fagi fushe layu ne. Malamai suna cewa abin mutumin da bayi da abu shi ne baya bayarwa. Amma in kana da abu, haƙƙin abin cancanta shi ne ka bayar da mu. Muna samun amdadu min hadarti sahibin amdadi huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna sanada me ake ne a kowane lokaci, idanuwanmu a buɗe yake, ba idanmu a ƙarfe yake ba, saboda akwai basira akwai basaru. Ganin ido sunansa basaru, ganin zuciya shi ne basira. Labudda kuma Qur'ani yana amfani da kowanne, hadisi manzo Allah yana amfani da kowanne. To idan mutumin da yake kallo da ido da wanda yake kallo da zuciya, mai ido yana ganin cewa ya fi mai idon zuci gani, ya ba kansa wahala. Da wanda kuma ya haɗa ido da zuci ya ƙarfafa, to wannan shi ne samun cikakken mutum. Aka samu wani abu ake neman tare shi, ma'ana mutum ya haɗa ilimin zahiri da bani. Dole ne sai ka hada zahiri da baɗin. Zahiri da baɗin nan shi ne ake kira man tasawwafa wa lam yatafaqqaha faqad tafassaqa, wa man tafaqqaha wa lam yatasawwafa faqad tazannaqa, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Wannan sayyidina Malik ibn Anas yana daga cikin ish'ar nasa wanda yake magana. To sanin zahiri da baɗin menene ainihin min bidayati rasulullah, waye sayyidina rasulullah? Sayyidina rasulullah shi ne wanda Allah ya shi kadai tilo, wanda ya bi kowa da kujera a wajen Allah da sunan Habibu. Allah ya bashi suna Habibu da Halilu,
wannan sunaye sun suke sama da kowane abu a cikin dukkan komi a duniya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an bashi khilla an bashi habib wa huwa habibullahi huwa habibullahi saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bibinci kowa yazo da komai wanda babu wanda yake da irin sa wanda ya rabu da shi ma ya amfana muka zabo daga cikin kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah muka zabo daga cikin ummatin wasdalita qulu shuhada 'alan-nas bi risalati wannan abinda Allah ya bada haka aka girmama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka bi kowanne kowace wato wanda suka wuce daga cikin annabawa da jama'a mun bi su kowa daraja kafin manzo Allah babu wanda yake bano Isra'ila matsayi a wajen Allah amma so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka dauke su saboda manzo Allah muka bi su muka bi kowa da kowa duniya da lahira aka yarda daga manzo Allah sai mun tukunna kafin kowanne annabi da ya shiga da mutane sa a tana shiga aka yarda cewa dan darajar mu muka zamo mu ne muke shaidawa annabawa saboda irin faliti da muke da shi wannan muka samu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mu ne da mun shaida wa kaifa izajina min kulli ummatin shahidin wa jina bika ala haula'i shahidan wannan Allah rabbul sarki ya bada ni saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wani ya tantar wannan sai aka nuna mana cewa shin ku kuka fi kowa kuntu khayra ummatin kuntu jami'a ta wurin da ma'rufi wata da ana da muka wa tsoro da billahi ku dinna ku ne khayra ummati ko ku da billahi in dai Allah ya fito da wata ta to ta kuwa ta yi mun sa wannan dai ba sai sabar ba ba manzo kuma sai aka bashi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin bashiran wa nadira kazanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da goya da mu kowa babu wani annabi da ya rusar manzon Allah sai zama kuma Allah ya sake daukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah yake cewa Allah ya bada annabawa 122 Allah ya saukar da littafi 104 Allah ya bawa annabi shisu littafi 50 Allah ya bawa annabi Idris littafi 30 Allah ya bawa annabi Ibrahim littafi 10 ya bawa annabi Musa littafi 10 ya bawa annabi Musa at-Taura ya bawa annabi Dawud Zabura ya bawa annabi Isa Injila ya bawa manzon Allah Al-Qur'an littafi 104 104 nan gabaki da dukkan su gabaɗaya sun zo ne su tallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaɗaya har Qur'ani ya zo ne na tallan manzon Allah saboda babu wani abu a wajen Allah wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yake sirri nuna manzon Allah Allah shi yake tallan manzon Allah kuma yana tallan Allah haka abubuwa yake Allah yana tallan manzon Allah yana tallan Allah haka yake gabaki daya kuma har duniyar ta tashi har tashin kiyama ma abin zai nuna kiran ba maudu'in ba akan manzala bane amma sabar kuna su mai magana ne akan tariqa ya ta taso daga manzala zuwa yanzu saboda to sai mu ga waye wanda yazo shine manzala manzala sallallahu alaihi wasallam jibril ya saukar masa ya sauka a wajen jibril ya saukawa manzon Allah su 127 amma dukkan annabawa daga kan annabi Adam zuwa kan annabi Isa alaihi wasallam jibril bai zo duniya su duba dukkan annabawa gaba daya amma jibril ya zo wa manzon Allah su 127 shi kadai saboda haka an gane kenan waye ne kowa manzali sai Allah ko ya sake cewa wa minka wa min nuhin wa ibrahima wa musa wa isa dan Allah ya tashi magana sai mara da kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ishara akan cewa manzon Allah shi ke gaba da kowa wa minka wa min nuhin wa ibrahima wa musa wa isa kaga ummul asbuna rusuli kenan da wa Allah ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jibril ya zo masa da abu guda biyu ne ya zo masa da shari'a ya zo masa da hakika menene shari'a kuma ya ga mai gane me shari'a me hakika shari'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah umarce shi ne ya fadawa kowa amma hakika ba kowa bane duk wurin da kaji Allah ya ce ayi wannan duk gurin da kaji alqur'ani Allah ya ce yayi wallazina amanu to madaniya ce duk gurin da kaji Allah ya ce yayi wallazina amanu to madaniya ce amma yayi wannasu gabaki ne makkiya ce qur'ani gaba daya to wannan musashi a mizani shari'a ne da hukumi
shari'a ne da haƙiƙa saboda da yawa mutun yana karanta abu bai sani ba yana ganin ya san abu amma bai sani saboda haka sai zo ya yi abu ba saboda rashin sani me ake nufi da shari'a shine rasul sallallahu alaihi wasallam ja'ana bi shari'atul islam mazalla ya zama da shari'a musulunci me ake nufi da shari'a musulunci shine abu guda biyar bunyan islami ala kamsin